Ana ainihin cikakken bayani kan yanayin yadda kuka gudanar da bukukuwan ranar Hausa ta duniya a birnin Kumasi na Ghana. Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na gode da kuka kira ni kuka bani dama gwada bari yan uwa su san yadda mu muke taro mu na ranar Hausa. Na ji yau yadda muka sani ranar Hausa ta duniya a Kumasi, a Accra, a Takura, dai a ko'ina a cikin Ghana muna celebrating shi ko muna murnan wannan rana. Na ji munan Kumasi da muka soma tun 2020, na ji 7th year mu kenan. Na ji mu ne pioneers da muka soma celebrating shi a Ghana kuma a birnin Kumasi. Na'am. So namu dai da yake mu yau a Ghana ranar maulidin mu kenan. Na san a Najeriya jiya ne, amma Ghana mu yau ne Rabiul Awwal na 12. So shi da dama ya hadu mana biyu. To da yake shi yau babban maulidi da ake na Kumasi yau, saboda shi yau mu in Allah ya da a Kumasi za mu observe ranar Hausa mu ranar Asabar. What that is Asabar daga 29, amma yau mun makin shi da radio programs da kuma social media awareness don bici ranar ya kai ba mu observe wannan rana ba. So mun yi wannan observe mun makin shi da wato campaign, ban sai da zan faɗi cikin Hausa amma ina ganin za gane. Yawa mun yi publicity game da shi ina ji, amma in Allah ya da ranar Asabar za mu yi shi a fada na mai martaba sarkin Zango da ke Ramin Kura. Ina ji karfe 12 za mu gudanar da shi, kuma muna da manya-manyan baki wanda ya kunshi shugaban Tijjaniya na kasa Sheikh Abdul Wadud da kuma mataimakin limamin Ahlus Sunna wal Jama'a da kuma dai limamin gari na Ashanti Region da kuma wato Ashanti Regional Minister, wato misali kamar gwamna kenan wanda ke wakiltar shugaban kasa na Ashanti Region, da kuma mayor na Kumasi, da magajiya na gari, da wazirin gari, da sauransu dai da ba za mu yi mu ambata ba. Amma in Allah ya da ranar Asabar 12 a fada na mai martaba sarkin Zango Kumasi za mu yi shi. To Allah shi kai mutu, duba da yadda kasar Ghana tana ɗaya daga cikin kasashe na duniya waɗanda suke magana da harshen Hausa. Za mu so ka ɗan yi masu sauraro da kuma kallon mu bayani ya harshen Hausa yake samun bunƙasa musamman a wannan ƙasa ta Ghana. Harshe na Hausa yana da matukar bukasa a ƙasar Ghana, ko da dai zan ce mu Hausawan ba mu yi kokari mu daga shi mu elevate shi ya mahaifi haka ba, amma duk da haka wato harshe na Hausa shine yare ko harshe da ake kasuwanci da shi, ake addini da shi, ake mu'amala da shi. So mu Hausa da muke murna na Hausa a Ghana ya wuce ma mu 'yan kabilar Hausa, hatta masu amfani da Hausa mu da su muke murna, saboda ya taimaka ma cikin rayuwarsu wurin neman ilimi, wurin addini su, wurin kasuwancinsu, wurin mu'amalarsu, wurin darajarsu, hatta wurin shirinsu da zamantakewarsu. So Hausa dai yana da karfi tun arewacin Ghana har kudancin Ghana. Zaka shiga wasu unguwannin ma zai ma kamar Katsina kake ko a Kano, saboda yanayi na Hausawa ya mamaye a ko'ina a cikin zangonninmu, kuma muna da zangonnai fiye ga 2000 a Ghana. Aksariyan waɗannan zangonnai kuma Hausa ce yaren da ake yi, ko da ba Hausa ake yi wasu zangonnai da ba su da yawa, amma mu'amala ko ligasin Hausa na tare da irin waɗannan zangonnai. Na'am. Alhamdulillah, mun gode Malam Nuruddin Ali daga yan birnin Kumasi na kasar Ghana, kuma muna fatan Ubangiji Allah ya kara muku kwarin gwiwa da tafiyar da wannan rana a duk lokacin da wato Allah ya kai mu